Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon video na. Yau insha Allahu zan nuna muku yanda ake ɗaurin zara Buhari wanda ake zagayowa da shi da raw silk ba wai da ɗankwalin atamfa ba. Kun ga na saka wannan abin da ake cewa headband, zaki iya saka takarda ko kuma ki saka shi headband ɗin. Ki nannaɗe shi a cikin ɗankwali, sannan ki ba wacce take ɗaurawa ta danne miki gefen guda biyu sabida kada ya ɗage da yawa. Gashi na wannan student ina ce ta wa kanta makeup a fuskanta, na ce mata kar ta goge tunda za mu yi wannan bidiyon. Ku ga abin da students suke yi, bata kai sati biyu ba, ta dai fi sati ɗaya. To ga abin da ta yi a fuskanta, don haka duk wanda yake son ya yi class zai iya min magana. Classes daga sati biyu ya fara, sati 4 zuwa sati 6. Da haka duk wanda yake so sai ya min magana don ya ji ƙarin bayani. To gashi nan na tattaro shi, zan nannaɗe shi in sa shi a baya sabida raw silk ɗin yana da kauri sosai. Gashi nan zan ɗan gyara because ana son koyaushe ki dinga gyarawa. In ba kya gyarawa zai tashi wani iri, duk yayi wani rough, kuma in yayi rough ɗaurin ba zai kyau ba. Amma in kina gyarawa zai yi neat kuma zaki samu abin da kike so. Gashi nan ɗayan kuma zan zagayo da shi ta baya na buɗa shi sabida ya tashi. Ana son wanda zaki zagayo da shi ɗin ya kai har tun daga farkon kunne zuwa ɗaya kunnen kamar yadda na kai shi. Shi kuma ɗayan sai ki nannaɗe shi ya tashi, ki gyara shi, tabbatar cewa ya zauna ba zai lankwashe ba kafin ki pinin. Ki pinin gefe da gefe sannan ki pinin tsakiya sabida lankwashewa. Wasu idan za su je biki in suka yi shi, in aka yi rawa sai ku ga ya tashi, sai ku ga ya lankwashe. Tashin ba zai yi kamar lokacin da aka ɗaura shi ba. To shi yasa ake so a yi pinin ɗin tsakiya, tabbatar kin gyara ko ina baki da wata matsala. Idan baki ne ku, sannun ku da zuwa, sunana Maryam Mustapha. Kuma ka ku manta ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa yanda duk sabon bidiyon da na sa za ku gani, ko za ku ga notification cewa na saka sabon bidiyo. Idan kuma kun saba kallon videos ina, sannun ku da zuwa, lale marhaban, kuma ina jin daɗi da addu'o'inku da support da kuke bani a ko da yaushe. Gashi nan ina gyarawa, ina sassaka pin da tsakiya da gefe, ina tabbatarwa cewa ko da ɗaurin zai daɗe ba zai yi wannan ba, ba zai lankwashe ba. Gashi nan mun yi ɗauri na farko ga yanda yake. To a ɗauri na biyu dai procedure ɗaya ne, sai dai shi ba za a yi shi ya tashi ba. Instead sai dai kawai a zagayo da shi, amma na ɗaya hannun da za a zagayo da shi ɗin a tabbatar guntu ne tunda hannu biyu za a ɗaura. Wancan kun ga na farko hannu ɗaya na ɗaura na tashar da ɗaya, wannan kuma duka biyun zan ɗaura. Don haka gashi nan zan zagayo da wannan ɗin ɗankwalin, ki tabbatar kin matse shi yanda ba zai yi sako-sako ba, saboda idan yayi sako-sako zai iya warwarewa. Gashi nan ina sassawa, zan zagayo da shi. Sai kin yi da gaske, kin rage kaurinsa da tudun shi, in ba haka ba zai tashi ya tudu da yawa. Sai ki gyaggyara. Bayan kin zagayo da shi sai ki saka office pin, sai ki matse shi. Still dai tana riƙe miki na gefen inda ba za a samu matsala ba. To sai ki karɓi wanda ta riƙe bayan kin yi pinin shi ma ki gyara shi, ki rufe wannan imperfection ɗin da kika yi pinin tunda baki kai shi har bayan kunne ba, saboda na biyun za ki ɗora. Sai ki ɗoro shi, ki saka shi ta baya shi ma ki pinin ɗin shi. To bayan na gama kuma za ku ga yanda ɗaurin ya kasance. Shi wannan wanda baya tashi sosai kenan. Tabbatar kuma kun yi pinin ya zauna ba tare da an samu wata mushkila ba, saboda in bai zauna ba ko ya mutum ya yi wani movement sai ya warware. Sai ki ɗan ɗago shi baya. Gashi nan mun gama, sai ki gyaggyara duk wani abu da kike ganin zai tashi ya ɓata miki ɗauri. In pinin ne ki pinin, in kuma kwantarwa ne sai ki kwantar. Don haka mu haɗu a video na gaba. Ai subscribing, ai liking, ai comment, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Na gode.